Ministan da ke kula da harkokin 'yan gudun hijira na ƙasar Afghanistan, Muhammad Kabir, ya ce abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya abin takaici ne matuƙa gaya, kuma gwamnatinsu na Allah wadai da hare-haren da Amurka da ƙawayenta kamar Isra'ila ke kaiwa ƙasar Iran. Ministan, wanda ya bayyana haka yayin wani biki da aka gayyaci jami'an diflomasiyya ciki har da jakadan Iran, ya ce dole ne ƙasashen musulmi su nuna damuwarsu kan abin da ake yi wa Iran domin yaƙi ya shafi zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya da ma musulmin duniya baki ɗaya. Dama dai a wani lokaci an rawaito cewa ministan harkokin wajen na Afghanistan Amir Khan Muttaqi ya yi kira ga Iran da ta yaƙi ƙasashen Gabas ta Tsakiya wanda ke marawa Amurka da ƙawayenta baya. A nasa ɓangaren, Donald Trump ya ci gaba da nanata ƙudurin Amurka da Isra'ila cewa sun gama da sojojin ruwa da na sama na Iran. Da kuma aka tambaye shi ko yana da ƙudurin aikewa da sojin Amurka zuwa ƙasar Iran domin yaƙar hukumominta, sai ya ce ba za su iya wannan ba. Kuma dai Trump ɗin yana da wannan shirin ya kasa bayyana wa manema labarai. Daga can ƙasar Chad kuwa, hukumomin ƙasar ne suka rufe iyakarsu da ƙasar Sudan bayan wani harin jirgi maras matuƙi ya kashe aƙalla mutane 17 a garin Tine na ƙasar ta Chadi. Jami'an sun ce jirgin ya kai harin ne kan wani taron jana'iza, kuma sun ɗora alhakin wannan hari kan mayakan RSF da ke adawa da gwamnatin ƙasar ta Chadi. Rundunar dai ta musanta hannu a kai wannan hari, kuma ta zargi rundunar sojin Sudan da kai harin. A yanzu haka dai shugaban mulkin soja na Chadi Muhammad Idris Deby ya ba da umarnin rufe iyakar, kuma ya tura jami'ai domin ganin irin ɓarnar da aka tafka. Dama dai ya rufe iyakar a watan jiya bayan wani tashin hankali mai nasaba da yaƙin basasar Sudan ya yi sanadin mutuwar sojin Chadi 5. Wasu hotunan bidiyo da kafafen yaɗa labarai suka wallafa ya nuna yadda wuta da hayaƙi ke tashi a wasu sassan matatar mai ta Isra'ila da ke Haifa. A ranar Alhamis inda ta gabata ne dai Iran ta harba makami mai linzami kan matatar man a wani martani kan lalata kamfanin iskar gas na Iran da Isra'ila ta yi a makon da ya gabata. Isra'ila dai ta ce harin bai yi wata ɓarna sosai ba, sai dai kuma masu fashin baƙi na ganin cewa Isra'ila ba sabon abu ne a wajenta musanta irin wannan abu ba. Matatar man ta Haifa dai, wadda ke arewacin Isra'ila, ita ce matatar mai mafi girma a Isra'ila, wadda ke tace ganga aƙalla 197 a kowace rana. Hare-haren mizail daga Iran a watan Yunin shekarar 2025 lokacin yaƙin kwana 12 tsakanin Iran da Isra'ila sun lalata matatar mai, inda hakan ya tilasta wa Isra'ila rufewa tare da shigar da wani ɓangare na man nata da take da buƙata. Ma'aikatar tattara bayanan sirri ta ƙasar Iran a wata sanarwa da ta fitar ta ce ta kama aƙalla mutane 97 da ke yi wa Isra'ila riƙon asiri. Sanarwar ta ce sun tayar da tarzoma da kuma yin kisa a ranar Laraba bisa fakewa da Amurka da Isra'ila, amma kuma an gano shirinsu. Kamar yadda ma'aikatar ta ce kuma an gano wasu maɓoya guda 5 na makamai, inda aka samu bama-bamai ƙirar gida. Bugu da ƙari, wata sanarwar ta ce an gano masu leƙen asiri aƙalla 13, sannan kuma an kama su a kudu maso gabashin ƙasar ta Iran.